Bidiyo na yau kuma akan sojoji zan yi. Don mu gaskiya ta tashi akan kowa ma sai mun faɗa wallahi. Sai dai idan mun je wucewa a checkpoint an tare mu a hukunta mu. Kuma babu inda ba ma zuwa. Jama'a ina so in yi magana akan sojojin Najeriya. Ina so in gaya muku waye sojan Najeriya. Sojan Najeriya shine mutumin da kana kwance a gida da iyalanka akan gado kana bacci ka kunna AC. Shi kuma yana nan ya saka kayan zafi. Ya daura kafa da takalmi gashi yayi da bindiga yana kan titi. Babban burin shi shine kar ya bari wani ya shiga gidan nan da kake bacci ya tutar da kai. Sojan Najeriya shine mutumin da kana kwance a gida da iyalanka da ƴaƴanka kana bacci ka kulla kofa. Shi kuma yana can bakin gari. Yana gadin ka saboda kar wani ya shigo da daji ya zo ya cutar da kai. A daren nan da kana bacci da iyalanka da zai ga maciji ko zaki ko kuma wani dan ta'adda babu abu kwaya ɗaya da zai bari ya tsallake shi har ya shigo cikin gari ya zo ya cutar da kai. Amma abin da zai ba ku mamaki shine sojan Najeriya shine kawai ake bashi salarin da bai wuce kuɗin buhun shinkafa ba a wata. Duk wani sojan da ke Najeriya in dai kurti ne daga kan igiya ɗaya, igiya biyu, igiya uku. Billahi lazi wannan maganar da ne ko ka fara ba zan yi ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa majoritin su 80% din to 90% wallahi kafin wata ya ƙare sun ci bashin da yafi karfin salarin su. Jama'a da Allah nawa ne buhun shinkafa a Najeriya? A yanzu buhun shinkafa inda nake da muna siyan shi akalla naira 55,000. Akwai sojan da sai yayi rike bindiga na wata ɗaya yana fita duti kafin a dauki 55,000 a bashi. Yana da yara, yana da iyaye, yana da iyalai, yana da kanne. Kowa yana takama da cewa yau dan uwana wane yana aikin soja wata ya kare ina so ya taimake ni. Iyayen shi wani za ku samu shi yake rike da iyayensa, shi yake rike da matansa, yana da ƴaƴa. Iya salarin da ake bashi billahi allazi la ilaha illa huwa bai kai ya ciyar da kansa ba, balle ya ciyar da matansa, balle ya ciyar da iyalansa da yaransa. Wallahi tallahi sai yasa ko tafiya zan yi a mota nake neman canji na kuɗi in ajiye saboda ni checkpoint din da naje ko soja bai ce in bashi kuɗi ba, naga hukuma daga kan police soja nake ɗauka in ba su sakamakon ni na san menene salon su. Wallahi tallahi ba cin hanci bane, ni duk sojan da na ba kuɗi a hanya ni ba cin hanci na bashi ba. Na bashi ne saboda kyautata mai da jin daɗin yadda yake ta ƙoƙari don ya ga ya kare lafiya ta, in yi tafiya cikin lafiya in je in dawo lafiya. Amma jama'a ba a taimakon mutanen nan. Ina duk mutumin da na ganshi da kaki na soja ina jin tausayinsa saboda in na duba gaba riganka na ga babu ran ko kadai na san nawa kake samu a wata. Abin da nake iya dauka in kyauta da shi ne kai kuma sai wata yayi kafin a baka, wanda baka da hanyar da zaka zame ka je ka yi wani dan sana'an da zaka samu 5-10 dole wannan salarin shi kake jira kafin wata yayi ka ci bashin da yafi na salarin. Jama'a kiran dalilin yin wannan bidiyon shine ina kira ga 'yan uwana da masoyana da mutane na 'yan Najeriya wayanda kuke bin hanya muke tafiya, mu dinga kyautata ma wayannan mutanen da muke ganin su a tsaya checkpoint. Su kuma kiran da zan musu shine su daina cewa mutum ya ba su kuɗi dole alhalin bai da shi, wannan shine cin hanci. Amma yau hukuma ya je ya checking ɗinka ya duba motar ka baka ɗauko wani mugun abu ba, ka rufe motar ka zaka tafi ka ɗauki naira 200-500 ka bashi, ka sa a ranka ka bashi don Allah ne sakamakon nuna maka da yayi cewa ko da mai mugun abu ya zo ba zai bashi dama ya wuce ba. So wannan abin ya maka daɗi ka taimake sa. Kwanan nan zan yi bidiyo akan sojoji sosai, dan zan kawo salarin tun daga kan soja kurtu mai igiya 1 igiya 2 har zuwa general. Yau za ku ga salarin su ku ga me ake ba wayannan bayin Allah. Duk wanda yake da dan uwa soja ka daina wani dora mai buri, ka daina wani dora dogon buri akan sa, ba abin da yake samu wahala kawai yake sha, bautawa kasan ka yake yi.